shugaba ne sarkin jama'a rejan zaki mai ku kirarin gam zaki shi yayi kama da magayaki Alhaji Nuhu Ahmad Wabi mai sa magauta sai mamaki sarki mai datta ko dan baiwa kuma gaida mai takalman karfe mai kishin talakawa ne dai mai martaba sarkin jama'a ne jama'a da muna godewa rabbatun da ya bamu banan nan mai kula da hakin mu wanda kuma ke kishin mu Alhaji Nuhu nake zance sarkin jama'a da gwanan nan jirgin diban talakawa rabu da fama mai fasa tubalin ƙarya kake makiya kusa da ke sun kasa kau da zakin marmara kashin ƙasa namu mai yawashin fada abul dai kuyi hatara ga sarki mai imani to abul da uba da rambushe kadai kai mai komai an kace ja yaki sadauki shi bai jira ko tudu ko gangare za shi Allah ya tsare jamu da sarki Nuhu zafi na magauta tantane shi ya tare tunda ya zama tauraro giwa da ita zaka yan sake ko gusa karshe ina bayan guza ba murwa mu sha mai yaba damshe ina kofa dama yanzu aikin dai ya gama shi yayi wa kasa hidim dan ba wani mai gardama mai ƴaƴan da duka mun yaba duk jaha kowa ya yaba wanda bai kaunar husuma dodon mai kashe al'umma gaskiya da shi ya ga kamar sarkin wake da baituka mai ku kirarin gam zaki shi yayi kama da magaya sarkin jama'are Alhaji Nuhu mai sa magauta sai mamaki na mu yi kyawun labari kuma gaida mai takalman karfe marmara kashin ƙasa namu mai yawashin fada abul dai kuyi hatara yau maza mata mun yaba tunda aiki dai ka zo kai zaki bai san tsoro ba da wuri sai dai goro ba da maza muka yin tutiya mai halaye nan mazan jiya Alhaji Nuhu Ahmad Wabi ne buldoza kai ka ayyuka shi na iya wa tambara dan kyauta yayi man jarumin bai san ruwa ba dai ku zo mu gaishe da Haji Nuhu zaki kai ku kirarin gam zaki shi yayi kama da magaya sarkin jama'a da gwanin kirkike mai sa magauta sai mamaki na gudu wannan sai doke kuma gaida mai takalman karfe marmara kashin ƙasa namu mai yawashin fada abul dai kuyi hatara ƙasa ya zagaya kyautaka kuma dai ya an masa yan uba na ce ko gusa bai cin hanci bai da tambasa bai na bin kowa da fallasa turba kai kayi zubi mata suke da kallabi inda kai ne can zanabi yau irin ka dai jahar mu babu dan aikin mu na ga kamar sarkin wake da baituka ku zo mu kan majan zaki yayi kama da magaya binuwa da shaidi na Allah mai sa magauta sai mamaki sara sassaka bai kauka kuma gaida mai takalman karfe marmara kashin ƙasa namu mai yawashin fada abul dai kuyi hatar ku tattaro mai jinjina tunda ya mana dai ayyuka jinkar na mu tayi duka mu gaida sarki mai martaba na aiki baya gajiya kai kira shi da ma'ajan wai Allah ja zamanin sarkin jama'are Alhaji Nuhu Ahmad Wabi amin.